أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka wato mai nasara alfalaki tv ina yi maku barka da wannan lokaci kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi muna addu'a muna roƙon Allah da dukkan bukatun mu na alkhairi Allah ubangiji ya biya mana dukkan abin da yafi karfin mu Allah ya yi ya mana ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman alqur'ani dan alfarma sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'a masu sauraren mu abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin warware sihiri yana warware sihiri kuma yana dafa kuma yana warware harkoki idan harkoki mutum ya taushe insha Allah yana warware shi kuma inda akwai sihiri a jikinka bi iznillahi tabaraka wa ta'ala komin karfin sihirin zai warware da yardan Allah amma ba tare da bata lokaci ba kafin mu je kai bayani yadda wannan sirri mai albarka yake in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka da Allah kar a manta a yi mana subscribe a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen nan mai dinga zo muku kai tsaye idan muka saka a yi mana liking a yi mana share dan al'umma na bidiyo a samfana da wannan sirri mai albarka yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka ana samun kananan tsekuwa wato ina fata kowa ya san tsekuwa kananu ake samuwa ana samu 1000 ana samun kananan tsekuwa 1000 ina fata an gane idan ka samu wannan tsekuwar sai ka wanke shi sai ka shanye ya bushe idan ya bushe sai ka samu ruwan zamzam ko ruwan sama wannan ruwan zamzam ko ruwan sama ko inda ruwan zamzam ka samu yayi kuma inda ruwan sama ka samu shi ma yayi sai ka zuba shi a cikin wani kofi ko a cikin wani roba haka ina fatan gane nam sai ka zuba wannan tsekuwar 1000 da ka samu sai ka zuba shi a ciki sannan sai ka fara tofa wannan ayar bismillahir rahmanir rahim kul kunu hijaratan aw hadidan kul kunu hijaratan aw hadidan ana tofa kafa 1000 idan ka tofa wannan kafa 1000 idan ka tashi zaka kunta da daddare sai ka tsiyaye wannan ruwan da ka zuba wannan tsaiko a ciki sai ka tsiyaye a cikin wani guri sai ka shanye ruwan sai ka dan rage ruwa sai ka shafe jikinka sai ka je ka kunta haka zaka yi har tsohon kwana 3 insha Allah tabaraka wa ta'ala komin girman sigiri a jikinka sai ya warware da yardan Allah kuma in dai harkokinka ya toshe harkoki ya kulle idan kai wannan aikin har tsohon kwana 3 insha Allah harkokin zai bude da yardan Allah Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'adi nasara ya sa mana ijaba a cikin sa ana maka kawo karshen bayanin wannan sirri mai albarka in dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri zaka iya tuntube mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman karin bayani kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka da Allah kar a manta a yi mana subscribe a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen nan ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka a yi mana liking a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo sun fana da wannan sirri mai albarka Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'adi nasara Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasr al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadirihi wa miqdaril azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته